awakin nan ne za ku ɗan sassaro su. Ina ga ma harka ta samu. Allah rani yayi an saki awaki. Kai, wai agwagin nan kwa da suke fitowa kaga ruwa fa ya zo mu karewa na mu. Ai kame su zamu. Gida ya kamata a Wallahi da A agwagi ga kaji. Wallahi ga dama sati uku naira 5 ce da ni. To kai ku kuna da kuɗin ba. Kai rabona da rewa kuɗi na bota. Kawai mu je mu ɗan caccaɓa su ko ba haka ba ne. Kai kai oga ba haka gane ba. Lokacin da muka je Habasha, soji nan da ka gani da suka yi kanmu. Da suka ga na cake da ne kansu yan mura uba ba. Ya ga mu a Habasha. Can Habasha ina ga ma. Ba na so ku ji tsoron kowa. Kai Ai oga, wallahi yanzu ko soja na gani ma ba ni tsoron sa ba, yasa nake sa kaji. Kai, gaskiya an ɗan yi fitsari a gun nan. Iye! An ɗan yi talla fitsari. Kai, Najeriya ai da fitsari. Maka gaba ina jin ƴan iskancin suna. Tsoro zan ba su. A iskanci suke ji ba. Kai banga! Kai banga! Yo, Mali. Noise. Yeah, boy, yeah.